Jama'a barka da warhaka, barka da kasancewa a tashar Hikima TV. Masu saurare a yau za ku ji cewa magoya bayan Abba Kabir Yusuf a Kano suna ci gaba da nuna masa goyon baya da kuma yin kiraye-kiraye na a yi musu adalci akan shari'ar da za a yanke a kotun koli da ke Abuja. Kotun da Malam Bahaushe ke yi wa kirarin daga ke sai Allah ya isa. Magoya bayan Abba Kabir Yusuf sun gudanar da zanga-zangar lumana a wasu sassan jihar da kuma aiwatar da salloli da yanka dabbobin sadaka da kuma yin addu'o'i da fatan samun nasara a hukuncin da za a yanke a kotun koli da ke Abuja. Ku ba ni kiɗa na Abba yana nan. Abba zama daram. Daram dam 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 daram dam dam dam. Abba zama daram. Kam Abba ya kama kam. Abba zama daram. Bana mun ci uwar gayyar ciki da alako. Abba zama daram. To ku tsaya ku ji wa ya dauko sako. Abba zama daram. Sinusa Siraja da baya halin dan zako. Abba zama daram. Sinusa Siraja SK to ga sako. Abba zama daram. Mu fa ga Allah mun ka miƙo koko. Abba zama daram. Tunda me kan jaki ita yi leko. Abba zama daram. In kin yi karatu ito takardar ɗauko. Abba zama daram. Koko shari'ar ta gidan muku ce kika ɗauko. Abba zama daram. Sunan waƙar nan dai a fatattaki bako. Abba zama daram. Awwal lamari na ce ku yo haƙuri lamarin nan san ba zai canja ba. Abba zama daram da shan Allah ne ba mutum ya dasa ba. Masu shirin su kwace haƙƙin al'umma ba za su yi nasara ba. Abba zama daram da shan Allah ne ba da shan wani da ba. Masu shirin su bata haƙin al'umma ba za su yi nasara ba. Abba zama daram da shan Allah ne ba mutum ya dasa ba. Masu shirin su kwace haƙƙin al'umma ba za su yi nasara ba. Mai sama wahidin fatan da muke yi rayuwa ta amince. Abba zama daram ko gobe. Sami bai cika kan almarar da waɗansu ke tabbatance. Abba zama daram ko gobe. Kanawa sun fada ya za a yi ya kwance uwarta a kwance. Abba zama daram ko gobe. Amma duk da wannan me zami in ba yawan addu'a ba. Abba zama daram da shan Allah ne ba mutum ya dasa ba. Masu shirin su kwace haƙƙin al'umma ba za su yi nasara ba. An fara dubin salati Allah gumman. In Kano governorship, a clarion call on President Bola Ahmed Tinubu, How can you tell me I GCFR, didn't know world another leaders, second? former Nigerian presidents, heads of state, and heads of international organizations, head of local and international security agencies, and all promoters of democracy to cancel the Nigerian judiciary, specifically the Supreme Court, in respect of the Kano State governorship seat. From the look of things, there are clandestine moves to truncate the will of the vast majority of the people of Kano State. With respect to the governor, they freely and willingly elected on March 18, 2023, Engineer Abba Kabir Yusuf. You would recall that during the 2019 general elections, Engineer Yusuf contested and won the governorship election on the platform of the People's Democratic Party, which our group joined just a few months to the elections. However, the mandate was snatched away by the powers that be under very controversial circumstances, and to this daylight robbery was given a seal of authority by the judiciary. It is common knowledge that in 2023, with a few months of it to the election, the Concordia political movement and the national movement, CNN, joined the new Nigeria People's Party, a relatively unknown party, without strong structures whatsoever, and were able to win Kano State governorship election resoundingly in a free and fair election, as they did in 2019 on the platform of the. Amma a lokacin gudanar da zanga-zangar an sami mutuwa wani bawan Allah da kuma jikkatar wasu mutanen. Lamarin dai ya faru ne a lokacin da wata hatsaniya ta tashi ana tsaka da gudanar da zanga-zangar, wacce har sai ta kai ga zuwan 'yan sanda domin dakatar da hatsaniyar. Amma kash, a ƙoƙarin gudanar da hakan, wani jami'i na 'yan sanda ya yi halbi
kuma halbinsa ya zamo ajalin wannan bawan Allah da kuma jikkatar wasu mutanen. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa ya yi masa rahama. Amma bayan kiraye-kirayen da al'umma ke yi na cewa a yi wa mamacin da kuma iyalansa adalci, jami'in watsa labarai na hukumar 'yan sandar jihar Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar da sanarwar cewa kwamishinan 'yan sandan jihar ya ba da umarnin kama ɗan sandan da ya yi wannan aika-aikar domin a tuhume shi. Mun gode da kasancewa da tashar Hikima TV. Sai ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.